يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من متاني بركة دزوا درس منا بقي ya zamana cewa yau asabar 7 ga watan 5 hijira ta 2022 wanda yake mun shigo cikin watan Shawwal ya zama 5 ga shi kenan. To a darasinmu na baya mun ga inda Imam Hamza ya karanta da khitaba wajen وما الله بغافل عما تعملون ولئن أتيت سنن يا كرن تورا ريبيو تطوع يا كرن تاشي دي يطوع سنن كما كلمة الرياح يا كرن تاتي دي إفرادي يا إتاريا دي كسائي كما يدمك فتا أتكين سورة النمل da Araf ayayi tarayya da Kisa'i a Baqara da Kahfi da Jathiya wanda ya kira ta Ash-Shari'a, sannan kuma su biyun sun yi tarayya da Ibn Kathir a cikin suratul Naml da Araf da kuma kalma ta biyu a cikin suratul Rum, sannan kuma mun ga cewa a cikin suratul Hijr shi kadai Hamza ya karanta da ifradi, haka kuma Nafi'u ya karanta kishiyar makarantan nan guda 6 wanda ya ba su ramzi na khusus. Kha'un din shine ramzi na qari'ai guda 6 banda Nafi'u a cikin suratul Shura da Ibrahim, inda shi ya karanta da jam'i su kuma suka karanta da ifradi. Sai kuma na ƙarshe shine Ibn Kathir, inda shi kuma ya kadaita shi kadai a cikin suratul Furqan, inda baitin ya kawo ramzi na zakihi halala, zayun ramzi na kumbu, ha'un kuma ramzi na bazi, in ka hada su da haza ya zama wato waɗannan ramzi ne na Ibn Kathir. To kuma mun ga kalmar al-Buyut, inda waɗansu sun karanta shi da Kisra, waɗansu kuma sun karanta shi da Dhamma. Shi Imam Hamza yana cikin wanda suka karanta shi da Kisra. Wa kasru buyutin wal buyut yudhammu an himajillatin, saboda haka Hafsu da Abu Amr da kuma Warsh su suka karanta shi da Dhamma. To a takaice kuma akwai kalmar yaqtul taqtuluhum wanda Hamza da Kisa'i sun karanta su wurare guda 3 din nan da ba madda, wato da kasru. To a yau muna dai tare da dan uwanmu malamin da muke wannan darasi kullun da shi, Dr. Gwani Yahuza Hussein. Dr. barka da zuwa. Barka gare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah. An sha fama da tarawih da tahajjudi. Allah ubangiji ya karbi ibadar mu. To a yau Gwani zai ci gaba da mana bayanan ragowar baitoci na
waqafa Hamza da Hisham ne kuma zan duba bambance-bambance da aka samu a izu na hudu kenan da zamu shiga yau idan wadhkurullah zamu kira gona yanzu ta karanta mana abin da ya saukaka daga cikin izun nan da muke cike a yau na wadhkurullah gona bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim fid dunya wal akhirah ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيط قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيط ولا تقربوهن حتى فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم تو a cikin wannan izu akwai kusan kalmomi guda bakwai wanda Hamza ya bambanta da Hafsu wajen karanta su to zamu fara da kalmar da tazo wa ila llahi turja'ul umur to nan da Hamza da Kisa'i da Ibn Amir sun karanta shi da tarji'ul umur to haka kuma waɗanda suka san qira'a goma Yaqub ya bi su anan shi ma haka yake karantawa
duk inda wannan kalma ta zo. Mishadiya yana cewa a cikin baitin sa wa fitai fabmum waftahil jimat turjaul umuru samana san wa haythu tanazzala. To waɗanda suka karanta da turjaul umur, wanda shi Imam Hamza baya cikin su sune wanda ya ba su ramzi na sama nassan. Sama mun san cewa Nafi'u ne da Ibn Kathir da Abu Amr, nunun kuma ta koma ga Asim. To saboda haka waɗanda a cikin bakwai ɗin babu su ne Hamza da Kisa'i da kuma Ibn Amir. To kamar yadda kullum nake cewa, nakan yi ƙoƙarin gan za mu iya kuma ba da kishiyar wannan baitin. Bamma so saboda haka za mu samu fataha kenan. Anan muna cewa wa fitta ifaftah waqsir aljima turja'ul umuru shafa kufu an wa haythu tanazzala. Shafa ramzi na Hamza da Kisa'i, kafun din kuma ya kuma ga Ibn Amir. To sai kalma ta biyu wanda aka samu bambanci wajen karantawa shine shi Hamza da Kisa'i cikin yas'alunaka anil khamr wal maisir, to su sun karanta shi da fihima ithmun kathirun maimakon kabirun. To mai shadibiya a baitin sai yana cewa wa ithmu kathirin sha'a bitta muthallathan wa ghayruhuma bil ba'i nuqtatu nisfala. Ma'ana su sun karanta da sha'a anan shinu ramzi ne na Hamza da Kisa'i, sun karanta shi da tha'un wanda yake da digo guda uku, shine kafi ithmun kathirun. Saboda haka ya ce wa ithmu kathirun sha'a bitha muthallathan wa ghayruhuma bil ba'i nuqtatu nisfala. Raguwar kuma banda su biyun nan sun karanta shi da ba'un ithmun kabirun kenan suka karanta shi. To wannan shine bayanin wannan kalma. Abu na uku shine ya tsahurna da ya tsaharna. To su sun karanta shi da ma'ana da Hamza da Kisa'i dai sun karanta wannan kalma da ya tsaharna. Ɗa'un ɗin sun masa tashdidi da fataha, haka kuma ha'un shi ma an masa tashdidi ya tsaharna. Saboda haka kusan canji uku aka samu, ya tsaharna ha'un yana da damma, sannan kuma ɗa'un yana da sukuni a kansa. Saboda haka ya tsahurna a wajen raguwar makaranta ba'un yana da damma, ha'un ɗin kuma gashi nan an masa sukuni ya tsahurna. To mai shadibiya yana cewa wa ya tsahurna fi ta'i sukunu wa ha'uhu yudammu haffan id sama kaifa uwila. To kun ga a su inda suka karanta ya tsahurna har ila yau, wato ba a yi wa ɗa'un ɗin tashdidi ba, su kuma sun karanta shi da ya tsaharna. To wannan shine abinda Hamza da Kisa'i suka karanta shi da kuma Shu'uba sun karanta shi da ya tsaharna. To banda wannan kuma kafin mu je baiti na gaba,
shi ma wannan muna iya cewa ya taharna fashdu ta'ahuma ahauhu bi fatihin shafa sidiqin wa kun mutaammila wa ya taharna kunga dawun din mun masa shadda ha umma mun masa shadda sannan kuma dukkan su sun zo da fataha shafa sidiqin ma'ana suhuba sune waɗanda suka karanta shi kishiyar wancan baitin to banda wannan abu na gaba shine na hudu wanda izo mana da bambanci shine kalmar yukhafa Allah yuqima hududallah to anan mai shadibiya ya nuna mana cewa Hamza shi kadai a cikin wannan rawaye guda bakwai sannan kuma kuka tafi qira'a goma da Abu Ja'far da Yaqub sun yi tarayya da shi wajen karanta shi kamar haka ya khafa ma'ana ya unna ummata zamu ce fata maimakon yukhafa ya khafa mai shadibi yana cewa wa dammu ya khafa fa zawal kullu adgamu wannan kuma ya shiga wata magana ta gaba saboda haka ya khafa Hamza ya karanta shi yukhafa da dhamma ragowar kuma duk qari'an sun karanta shi da ya khafa wanda kuma da Yaqub da Abu Ja'far sun yi tarayya da shi akan wannan kalmar tamassuhunna sun karanta shi tumassuhunna wannan ya zo a wurare guda biyu a cikin wannan sura guda biyu sannan kuma a cikin suratul ahzab يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن تو wannan shine wuri na biyu da suka karanta shi da haka to tunda ba qari'ai ne da yawa ba sai an canja baitin ba to sai kalma ta gaba ita ce wasiya akwai wanda suka karanta shi da wasiyatun akwai wanda suka karanta shi da wasiyatan mai sharbiya yana cewa wasiyatun irfa safuhir mihi rida wa yafsudu anhum ghayru qumbulun itala ma'ana shuba misadun hirmi wannan wato Makka da Madina kenan ake cewa da Nafi'u da Ibn Kathir sannan Ridwan round din ta tafi ga Al-Kisa'i to su ne suka karanta da wasiyatun to da yace kuma waya busu da sadun anhum ghayru qumbul ni'tala saboda haka qumbul shi ya fita daga cikin su amma dukkan su ma'ana in ka cire kumbu dan uwan sa kenan daga bazzi daga ibnu kathir to da bazzi da nafi'u da shu'ba da kisa'i sune suka karanta shi da bamma sannan kuma ragowar suka karanta shi da sinu wanda suka karanta shi da sinun ya zama dan uwan shuba hafsu kenan hafsu ya karanta shi da sinun dan uwan bazzi qumbul ya karanta shi da sinun sannan kuma abu amr ya karanta shi da sinun ibnu amir ya karanta shi da sinun hamza ma ya karanta shi da sinun to wannan shine rabaraban su to anan
wannan shine baitin da shi mai shadibiya yayi na bambancin makarantar akan waɗannan kalmomi guda biyu. To yanzu zan mika ku ga Dr. Gwani Yahuza Hussein ya yi mana bayani inda lokaci za mu dawo kuma duba waɗansu fannoni a wannan izo na wadkurullaha dangane da usul ɗin Hamza. Dr. Bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Dr. Gwani Faruk da sauran malamai da gwanaye da dalibai da masu sauraro da masu bibiya, ina mana gaisuwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kuma ina mana barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya amshi dukkanin ibadunmu. To alhamdulillah, yau ma mun zo za mu karasa ci gaba da ainihin bayanin riwayatu khalaf an Hamza ko qira'ar Hamza ta hanyar shadibiya da muke bayani a karatun da ya gabata. Mun ɗauko bayani sosai akan ainihin babin waƙafin Hamza da Hisham, inda Dr. Gwani Faruk ya mana bayani muka fahimci baiti goma na farko, sannan kuma baiti goma na ƙarshe na fara bayani. A yau bi'iznillah za mu ci gaba daidai a bisa dukkan alamu, ko a yau ɗin ma ba za mu ƙarƙare duka ba, amma dai ƙila insha Allah a gurguje mu faɗi wajen ƙa'idoji ko biyu ko uku ma daga cikin ragowar waɗannan baitukan da suka rage. Za mu tashi yanzu baitin da Imamu Shatibi yake cewa a ƙarshen baitin, yake cewa walakfashu ba'dal kasri wadhammi abdala biya'in wa anhu alwaw fi aksihi wa man haka fihi ma kalya wa kalwawi abala wa mustazi'una alhadhfu fihi wa nahwuhu وضم وكسر قبل قيل وأقملا وما فيه يلفى واسطا بزوائد دخلنا عليه فيه وجهان أعملا كما ها ويا واللام والبا ونحوها ولامات تعريف لمن قد تأملا. إن شاء الله كسن إنا قوات النبيتكم بإذن الله سوني وقندا insha Allah in lokaci yayi ya bamu dama za mu yi magana akan su. To anan Imamu Shatibi ya kawo bayan yayin maganan wannan mazhabin na rasm wanda yake lura da cewa qira'ar Hamza a wajen waqafi akan Al-Hamza, to an gina ta ne akan ainihin yanda aka rubuta shi ainihin Al-Qur'ani, wato abin da ake kira ar-rasm al-Uthmani. To shine yanzu kuma sai yayi maganan wato shi mazhabin Imam Al-Akhfash, shine cewa yace walakfashu ba'dal kasri madhabban mi abdala, cewa shi abin nan din Imam Akhfash yanda ya rawaito riwaya ta sanadin ta hanyar shi har izuwa ga Hamza, shine idan ya kasance an sami ita Al-Hamza wadda Imam Hamza yake so, kalmar da Al-Hamza take ciki wadda Imam Hamza yake waqafi akan ta, to ya kasance yana yin ibdali in ya kasance ita Al-Hamza din ta zama zabbami, idan Al-Hamza ta zama tana da dhamma, sannan yace ba'dal kasri, sannan tazo kuma tazo ba gaban wato harafin da yake da kasara, to sai Imam Hamza sai ya ibdalin ta, sai ya canja ta ta koma ya khalisa. Amma idan ne ba da misali ina ga zai bayyana sosai, kaman kalman sanuquri uka, kaga sanuquri uka anan akwai Al-Hamza, Al-Hamza nan dabban mi tana dabban ma, sannan Al-Hamza nan ta zo ne gaban mi gaban Kisra, shine ma'ana ba'dal kasri, tunda ra'un sanuquri ri kaga Kisra gareta. To idan Imam Hamza zai waqafi akan irin wannan
an kalma din to sai ya maida ita ta koma ya kalisa sai ya karanta sanu quriyuk da ya kalisa hakan nan kuma yace wa anhul wawu fi aksihi ko wa anhul wawu fi aksihi hakan nan shi ma dai mazhabin akhfash shine idan an rawaito idan kuma akasin hakari menene akasin yana nufin tunda na farko yace idan alhamza ta zama tana da dhamma ta zo gaban kisra so anan sai akasi sai ya zama cewa ya kasance alhamza ta kasance tana da kisra kuma ta zo gaban dhamma shine ma'ana wa anhu wa fi aksi ai al ibdala wawan sai kuma anan sai ya canja ta koma waw fi aksi dalika huwa an takuna alhamzu maksura ta zama tana da kisra ba'da dhammin bayan dhamma fa yubdilu ha wawan sai ya canja ta koma wawun kaman kalman su'ilu sai kalman sai ya maida ita ta koma su'ilu in ya tsaya kaman kalman thumma su'ilul fitna to in ya tsaya akan thumma su'ilu sai ya ce thumma su'ilu sai ita wawi alhamza din sai a canja ta ibdalin ta koma wawun shine akasin shi wancan kenan wancan wanda ya gabata shi yasa suka ci malaman da suka sharin shadibiya suka ce idan ka dauka gabaki daya zaka ga cewa kenan a wannan babin na alhamza wanda take zai kasance alhamza ce wanda take tana da haraka sannan kafin ta kuma akwai hawasalin da yake shi ma yana da haraka to imam hamza in ka dauko su gabaki daya zaka ga kala biyar ne ai kala tara ne in ya kasance alhamza ta zo mutawassita wanda imam hamza zai tsaya akanta a kalman da take akwai wannan irin alhamza din tunda mun ce mun yi magana akan alhaqi na farko wasalin alhamza sannan na biyu wasalin da yazo kafin alhamza to kaga wasali kala nawa ne kala uku ne ko fataha ko dhamma ko kisra to idan alhamza tana da fataha ko dhamma ko kisra sannan harafin da yazo kafin ta shi ma ko dai ya zama yana da fataha ko dhamma ko kisra to idan ka buga uku na nau'in wasalin da yazo kafin alhamza a cikin uku nau'in wasalin da yake kan alhamza zai baka nawa tara zai baka tara to a cikin waɗannan taran shi akfash yana da ainihin ibdali a wajeje har guda hudu sauran biyar din ne ya zama yana tare da ainihin sauran ka'ida ta mazhabin wannan babi din kamar yanda ya gabata to waɗannan daga cikin waɗannan gurare guda hudu akwai biyu anan wanda shi yanzu aka gaya mana shine in ya kasance alhamza ta kasance tana da dhamma sannan ta zo kuma kafin ta zo gaban kisra ko kuma ya kasance alhamza tana da me ko ya kasance alhamza tana da kisra ta zo kafin dhamma kaman su ai gaban dhamma kaman su ilu da kuma wancan sanuquri uka to anan shi akfash wajeje nan guda biyu yana yin ibdali sai wajeje guda biyu wanda Dr. Faruq ya yi mana bayani akan su inda Imam Shatibi yake cewa wa yusmi'u ba'dal kasri wa dhamma hamzahu la da fathihi ya an wa wawan muhawwala to wannan kusan shine abin nan din zaka ji ana maganar madhhab na al-Akhbash sannan sai Imam Shatibi yake cewa wa man haka sai Imam Shatibi yace wa man haka fihi ma kalwa kalya wa kalwawi a'bala ma'ana yana nufin cewa an samu wasu da suka ce idan wannan irin wannan kamar irin su sanu quriuka da irin su su'ilu wanda muka bayani sai suka ce su ai anan shi ma akfash idan yazo abin da yake yi shine sai dai yayi tasili to sai Imam Shatibi yake cewa wanda ya hakaito cewa za a tsaya akan irin wannan alhamza kaman ta sanu quriuka ko ta su'ilu a ce za a yi akan tasili wanda aka sani tasili yace to gaskiya ya zo da wani abu mai wahala wanda karshe ma zaka ga ba zai yiwu ba dan haka dole aka yi raddin shi me yasa saboda shi at-tashil kamar yanda Imam Shatibi ya faɗa a wani baitin
والإبدال محض والمساحل بينما هو الهمز والحرف الذي منه أشكلا شي أنا إن تسهيلي نيس أكانن إتا أينهن أكانن واتو تساحل بينها أكانن الهمز وبين الحرف المجانس لحركة ما قبلها زكما أينهن واتو حرف مدى وانديكي ya zo daidai da wasalin da yazo kafin ita alhamza to sai ya zama idan zaka yi tashili akan kaman irin sanuquri uka in akan tashili mutun zai tsaya to zai zama tashili tsakanin alhamza da ya kuma sannan yawun din zata kasance maksura to kaga zai baka kenan akan cewa zaka tsaya akan sanuquri yik maimakon sanuquri uk sai kasance yawun din ta zama maksura haka irin su su'ilu to in tashili zakai a ka'idan tashili to zaka zama cewa kai tashili tsakanin alhamza da kuma ainihin wato waw sannan kuma waw din zai zama kasance yana da bamma sai ka tsaya akan thumma su'ulu ya zama cewa da bamma to kaga su'ulu ko sanuqrik wannan kwata-kwata yin tashili a na ka'ida zai sa gabaki ɗaya ya tashi daga kan a bata kalma din da kuma bata ka'ida ta larabci wanda kuma alqur'ani dole ne a karanta shi da wannan yare na larabci din to dan haka Imam Shatibi yace ba zai yi a karbi ainihin wanda yace za a karanta ko Imam Hamza zai tsaya akan tashili wanda yake tashili sananne a irin waɗannan kalmomin guda biyu ba dan haka sai zama inde mutun yana karantawa da qira'ar hamza sai dai ya bi wannan mazhabi na akhfash lokacin da zaka tsaya kai ibdali kace thumma suyilu ko kuma ka tsaya kace sanuquri yuk kama ko thumma suyilu da wawun ibdal wawun a wannan ko kuma ibdal ya an a wancan ya khalisa sanan imamu shatibi yace wa mustahzi'una alhazfu fihi wa nahwuhu wa dammun wa kasrun qablu qila wa ukhmila sanan Imam Shatibi ya kawo mana ainihin alhamzan wanda idan ya kasance alhamza ta zo ba a kuma dora ta akan kowane ainihin harafi ba la ba a dora ta akan alif ba a dora ta akan ya'un ba a ita kadai ce tana cin ainihin gashin kansa to irin waɗannan alhamza din allati laysa li hamzati hasura fi khatil mushaf wadda kawai tana cin zaman kanta ne fa yuqafu alaiha bi hadfi alhamza ala almadhhab alladhi yattabi'u fi alwaqfi ala alhamz to akan ka'ida ta mazhabin ittiba'ur rasm dama irin wannan in alhamza ta zo ba a dora ta akan ko ina ba kawai zaka me zaka shafe alhamza ne sai ya zama ita wannan alhamzan din an shafe ta to idan mun san cewa wannan ita ce ka'ida sai wani ya ce to ai wannan baitin da Imam Shatibi ya kawo kamar ya zama maimai ne ya maimaita ne saboda a can da yace wa kadar rawo annahu bil khatti kana musahila ai shikenan ya riga ya wadatar to amma anan me yasa Imam Shatibi ya ƙara maimaita wannan saboda akwai wani hukunci wanda Imam Shatibi ya ambata shine inda yace wa dammun wanda kuma da can bai ambace shi ba a can shine cewa bayan ka shafe hamza din sannan ita harafin da yazo kafin alhamza zaka yi mai damma zaka karanta shi da bamma wanda kuma a lokacin da kafin da hamza kafin zaka ga kafin ba bamma gare shi ba shine ainihin matsalan da suke cewa kamar yanda yazo a cikin wato ina ga alwafi ko a ibrazul ma'ani yake cewa shi kwata-kwata ma Abu Amr Dani bai ambaci wannan a ainihin wato at-taysir ba wannan yana daga cikin ziyadat na Imam Shatibi akan abin da yazo a cikin at-taysir amma dai ka'idan shine suka ce kullu hamzatin madmuma duk lokacin da ka samu alhamza wadda take da bamma laysa laha sura fi khatil mushaf wadda tana cin kishin kanta ne a yanda a sadara alayi aka rubuta ta ba la akan alhamza ba a rubuta ta akan alif ba a rubuta ta akan ya'un ko wawun ba a'a kawai a cikin kalma ita aka rubuta ta tana cin gishin kanta sannan wa ba'da hawawun sakina sannan gabanta kuma akwai waw kaga tana da bamma sannan gabanta akwai waw sannan kuma ita an rubuta ta ne akan tana cin gishin kanta kaman kalman famaliuna kaman kalman muttakiuna kaman kalman alqatiuna da su kalman mustahziuna
da liwati'u da anbi'uni da wayastanbi'unaka da liyutfi'u da ire-iren su to duka irin waɗannan in ka sami irin su to shine Imam Shatibi yace a mazhabin nan da ake bin rasmi bayan ka riga ka shafe alhamza to kuma sai kai wa harafin da yazo kafin ta sai kai mishi me sai kai mishi bamma sai shine ma'anan wa bammun sai kai mishi bamma dan haka sai ka ce kenan in zaka tsaya da kira'ar hamza kaman famaliun sai ka ce famalun muttaki'un sai ka ce muttakun alkhati'un sai ka ce alkhatun liwati'u sai ka sai ka wakafi liwatu anbi'uni anbuni wayastanbi'unak sai ka ce wayastanbunak da sauran su yan kamar yanda muka faɗa sannan sai ya ce wa kasrun saboda ban sai kada a dauka da cewa wa dammun wa kasrun magana da yace a'a wa dammun sai ka tsaya sannan wa kasrun qablu qila wa ukhmila cewa wasu sun kawo cewa wai a bar idan bayan an shafe alhamza za a bar wannan kasara din da tazo a yadda take kaman yanzu kalman alkhati'una za a bar kisran alkhati a yadda take sannan kuma a shafe alhamza yace magana ce da aka faɗa wa ukhmila amma an yi raddin shi ba zai yi a karbe shi ba saboda kalman wa ukhmila anan wannan ba tasniya bace yarjiu ila kawai maganan da aka kawo na wakasurun saboda ita waccan mai damma din magana ce wadda take sahihiya dan haka wa bum alharfu alladhi qabla alhamz lianna hadha alharfa ba'da alhazf sara qabla wawin sakina maddiya wal wawu sakina almaddiya la yunasibuha illa bammun saboda duk lokacin da ka shafe wannan alhamza sannan alhamzan nan gabanta akwai waw to zai zama harafin da zai zo gabanta ba wani harafi ba wata haraka da za ta zama cewa ta zo daidai da wannan waw din in ba bamma ba shi yasa za a karanta da bamma za a cire wannan kisra din ta su alkhati'un da su muttaki'un da su mustahzi'un in dai an shafe alhamza sai ya koma mustahzun muttakun alkhatun da sauran su kuma irin wannan yazo hatta a kira'ar nafi'u ma ba wai sai shi sai yayi wakafi ba kaman kalman as-sabi'una da imam da was-sabi'una da imam hamza da imam nafi ya cire alhamza ya shafe ta to dole sai ita wannan ba'un din kuma ta zafta koma tana da me tana da bamma sai yake karantawa was-sabuna me yasa saboda shafe wannan alhamza din dai kuma gaban alhamzan akwai waw dan haka babu harakan da za ta zo daidai da wawun in ba bamma ba to shi yasa ta koma wa sabuna to amma shi Imam Hamza baya yi a irin wannan sai lokacin da yayi wakafi a kamar yanda muka yi bayani a ka'ida din dan haka kalman alkhamil yace wa ukhmila ay wa usqita ma'ana an yarda wannan maganar ta a ce wai za a bar kisra a yadda take kuma a shafe alhamza saboda ba zai taba yiwa yazo ba sannan Imam Shatibi yake cewa wa ma fihi yulfa wasitan bi zawaidin dakhalna alayhi fihi wajhani u'mila kama hawa ya wallami walba wa nahwiha wala ma ta'rifin liman qad ta'ammala anan Imam Shatibi sai ya kawo mana wata ka'ida ita ma saboda ka'ida ta duka wannan babu shine cewa idan Imam Hamza ya tsaya akan kalma wadda take alhamza Imam Hamza baya canja alhamza inde sai idan alhamza ta zama a tsakiya ko kuma ta zama harafi na ƙarshe ma'ana dai idan ta alhamza ita ce harafi na farko kaman amana ya tsaya akan kalman aman to sai dai ya tsaya akan aman da alhamza baya canjawa amma idan ya zama alhamza ita ce ta zo ne a tsakiyar kalma ko in an ce tsakiyar kalma anan ana nufin ta zama ba ita ce harafin farko ba ko da ita ce harafi na biyu to in harafi ta biyu ce to canji zai iya samun ta ko kuma ta zama ita ce a ƙarshe to anan sai muka duba a cikin alkur'ani sai aka samu akwai wasu kalmomi da zaka ga alhamza ba ita ce harafin farko ba harafi ne na biyu to amma wannan harafin da yazo na farko baya cikin abinda ake kira al-huruful asliya fil kalima ba sa cikin harafai na asali na wannan kalma din to idan irin wannan shi kuma ya zai to shine anan Imam Shatibi yake gaya mana su irin waɗannan harafan ana kiransu al-huruful za'ida harafai ne da ake ƙarawa kalma duk da yake
mun zo a sarfu amma mu na sarfu ya sha banban da na ilimin qira'at a sarfu su suna fada su ma suna cewa misali su ce alfi'il mujarrad shine ma kanat hurufu kulluha asliya la tasqutu illa li illatin sarfiyya su a wajen su akwai harafai goma wanda su ne
القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا يقول الدهر حكمته يبوح بسر